to na ce idan mace tana da gashi a hammata da matsi a nemo tumatiri danye, a nemo a samu tumatiri danye, a samu lemun tsami, ko a samu cucumber, ko a samu dankalin Hausa ko dankalin Turawa, duka wannan yana yi. In an yi aski an gama sai a goggoga a wurin, a goggoga sai mata sai a bashi kamar minti 20 sai a yi wanka, sai a samu man zaitun ko man kwakwa a shashafa a wurin. A ranar ki haƙuri kar ki sa roll on tukunna sai ya 24 hours. Ba zai wari ba. In kika yi wa'annan abubuwan ba zai wari ba 24 hours kafin ki sa roll on. Mun gane wannan, da Allah a kula. Mun gane wannan, sannan wani abu da nake son faɗa yanzu kuma sai ya wuce. Mun gane dai wa'annan ko, sannan abu ne yasa nake son kuma ku sani cewa in kin je karka dagaro dan Allah zakaran kwanciya da duk yi shi. Kar a riga kallon mu'amala a blue film. Kar ki dauki waya dan Allah ku rika jin kunyan Allah. Ku rika jin kunyan Allah don Allah saboda abin da zamu haifa. Ba wayewa bane, boko zai kai mu ya baro wallahi. Mu zamanto masu kunya, ko a auren ki ma ki zamanto masu kunya, kar ki riga daukan komai kina kallo.